matsayi guda biyu yake da shi. Malamai suka ce annabi Idris tela ne. Menene? Tela. Ga annabawa sun zama teloli, annabi tela. Idan kaskantacciyar sana'a ce annabi zai, shi yasa kullum nake yi wa teloli wa'azi, nake cewa ku ji tsoron Allah. Sana'a ku sana'a ce ta annabawa, kar ku rinka bullo da iya shege da dama cikin sana'ar. Sana'ar annabawa ce, kar kuna sana'ar annabawa kun fi kowa saba alƙawari. Yanzu tela sai ka kai mashi ce ka zo ran Laraba. In ka zo ran Laraba ce an samu matsala, amma ba daga wajen mu bane, mai zigzag shine ya kuma ƙarya yake, shi yake maka zigzag. Ya ce ka tafi ka dawo ranar Litinin. Ranar Litinin ka dawo ya zo ma da sabon turanci. Wani telan sai ma alƙawari sau 5 sau 6 bai cika ba. Wannan tela ka ci amana ɗinki. Ba abin ban haushi ma ka gan shi da gemu. Ga gemu ga saba alƙawarin tsaya. Ya ci amana gemu ko bai ci amana gemu ba? Teloli ku ji tsoron Allah, sana'a muhimmanci kuke yi. Kuma ku daina lagu da 'yan mata da sunan kuna gwada su. Ba fi wai yarinya tsaleliyar budurwa ta zo wata zai mata dinki wata sai ya gwaggwada ta. Munafikin Allah, ta kawo rigar ta ka gwada. Idan aka ce ka taba jikinta, matar ka ce, ka ce, to wa ce ka taba jikinta? Ta kawo rigar ta da ta mata daidai, ka gwada rigar. Ka mata ɗinki, an zauna lafiya ko ba zauna ba? Amma da yake fasiki ne, ɗinki ne, do you need design? Ta ce design, sai ɗauko ɗan album ɗin shi, sai ya buɗe mata, wannan fitted gown, wannan half gown, wannan show glass. Duk ɗinkin fitsara da 'yan matan nan ke sawa ke ɗinka musu. Kuna jin duk wanda ya gansu sun fito tsirara, mala'iku suka tsine musu albarka, ba ra hada telan ba? Tela baka samu tsinuwa ba? Show me your back, show me your leg, show me your shoulder, show me your chest, show me the deep hollow between your breasts. Show glass. Akwai ɗinkin ma da sunan shi jahannama ga fasinja. Wani ɗinkin sunan shi ba ni ba annabi. Wani ɗinkin sunan shi mahadu a tasha. Wani ɗinkin sunan shi leƙa gaye. Kun san leƙa gaye? Nan gaban ake fafarewa. In ta sa rigar na rabin mamanta duk a waje. Da dalili zai sa ta duka ƙasa komi ana gani. Wal jaharu fi ma yujharu fihi, komai ya bayyana. To yin ta duka gayu ana tsaye da ta yi ƙasa, sai gayu su ma an down down and down. Leka gayi ke. Akwai wani ɗinki sunan shi zura hannu masoyi. Wani ɗinki da zura hannu masoyi. Rigar za a yi tana armless. In ta daga hannu na duk gashin hamata ta ana gani. Da za ta miƙa nan duk rabin mamanta a waje yake. In ana fira da gaye, in fira ta yi daɗi, in ta kyalkyale da dariya, sai ta haka sai ta daga hannu. Shi ko matsiyaci da ba ya yi on your marks. Kawai sai ya zura hannu. Yadda ka san goalkeeper zai kama kwallo. Wani ɗinki sunan shi fitted. Idan tela zai ɗinka mata fitted, ko ina jikinta sai ya taɓa. Wai ana so ɗinki ya matse ta kamar fenti aka shafa mata. Duk wani tudu da gangara da hawa da kwana da kwazazzabo da rami da lungu da saƙo da kawai ya taso
da wata yar igiya mai lambobi wai belt ga yaron sa a gefe da dan biro da dan littafi shi ogan shine mai lagu da yar mutane to tsaya just straight shi kenan sai ta tsaya sai ya manna mata wannan belt din daga nan ya shafo kafadarta har sai ya iso nan sai kalli yaron ya girgiza kai ce 17 shi kenan shi kuma yaron sai ya rubuta ya ce yawa turn back sai ta juyo sai ya manna mata daga nan sai ta wuyanta yana shafa mata gadon baya har wajen mazaunanta sai ya girgiza kai ce 23 kai tela a ji tsoron Allah tela a ji tsoron Allah an ga ce yawa to juyo wai zai gwada shan cikinta kawai sai haka ya mutane fa tana kallon za kamar zai rungume ta wai sai ya zura ta nan wai ya zura ɗaya hannun wai zai kamo bel ne ita tana tsakiya sai ka ce ya bada sadaki kawai ya sa yar mutane ya rutsa da yar mutane ya haka yana cewa a tsaya da kyau mana shi kenan sai ya jawo yana gwada shan cikinta yana yawa tsaya da kyau tana ya kama ni sosai fa ya kama tam kai lahira da kallo da a ce kallon zai yiwu amma kallon ba sauki ba ne Allah ka gafarta mana gaba daya